yabon gore ya zama dole Mr. Dangoyi ikon Allah Jesus Kashiku kutukutu na jilabarika Kashiku kitawaya na jilabarika Kashiku akwanga na jilabarika Kashiku potaiko tika na jilabarika Na jizanka tika suna labarika Jagindi, tikazuna labarika. Majama local government ana labarika. Nashigo sadaka duna suna labarika. Nakira Lagos tika ana labarika. Abuja manage naje labarika. Dangoyi mutumin kirki ne kai we Dangoyi kuka mutumin kirki ne ayya baba na o nagode o Mr. Dangoyi mutumin kirki ne shi Mr. Dangoyi mutumin kirki ne dar Dangoyi akwai Rilama Dangoyi akwai kuma Rilama Dangoyi yana aiki ne a Nigeria Port Authority ita ma Mrs. Joy Dangoyi matan shi tana aiki a the same Nigeria Port Authority suna zama a can Lagos suna aiki suna jin daɗin su fata na da addu'a na shi ne bari ubangiji Allah ya ba su tsawon rai Kia Yesu ya kuma kare su Amen suma amen Nagode Ai Mutumin Dangoyi Mutumin kirki ne shi Mutumin Dangoyi Mutumin kirki ne Mutumin Dangoyi Mutumin kirki ne Thank you.
kumaba samsa ayaka magazu yikukaba aya babanda Mr. Tamboyi Tamboyi yikukaba aya yikukaba samsa kokata amuri wakika ajitanka tatangika gapata ya Mazaka chenda kasa ni tambuyi Mazaka yi tuntu biba Sam sam say Allah ya kareka Ya kareka Mr. Tambuyi Mutumbi kili kineshi Mr. Tambuyi Mutumbi kili kineshi Tamboyi, mutumi kiri kiri.